abin da kuke gani yau da yadda Allah ga mu a ganin ƙauran na muda kamar yadda muke alƙawari da muna campaign cewa bacin tsaro ilimi shi ne na biyu kuma idan kuke tunawa a watan 11 mun fitar da dokar ko ta kwana a kan maganar ilimi. Ilimi yana da mahimmanci a gare mu don shi ne zai kawo da cigaba. Saboda cikin irin namu tunani muka ga cewa a wannan yanki namu akwai makarantun Allo wanda duk wani ɗan arewa musulmi lokacin da yake tasowa sai ya bi ta wannan hanya ya je makarantar Allo da makarantunsu don ya koyi addini. Sai muka cewa lokaci ya yi da za a zo a haɗa hannu a koyar da yara ilimin boko tare da ilimin Muhammadiyya. Wannan shi ne makasudin da muka ga ya kamata mu gina waɗannan makarantu wanda a yanzu muna da guda uku. Ɗaya shekaran jiya mun je Gumi wanda sultan ya ƙaddamar, yau ga mu a ƙauran na Moda wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmuda Aliyu Shinkafi zai ƙaddamar da ita nan da mintoci ɗan mintoci kaɗan insha Allah. Gobe in Allah ya kai mu za mu ƙaddamar da ta cikin garin Bisau. Amfanin wannan shi ne don a koya ma yaranmu ilimin Muhammadiyya da kuma ilimin boko ba ma na tsaya ba. Wannan wuri da kuke gani zai koya musu sana'o'i daban-daban irin na kafinta, irin na mason, tailor da makarantarsu, wanda in sun gama gwamnati za ta yi ƙoƙari ta ba su kayan da za su fara sana'a domin dogara da kansu insha Allah. Saboda haka muna ƙara godiya da irin karamci da aka nuna mana. Ina godiya musamman ga sarkin ƙaura wanda lokacin tun da aka sa foundation na wannan gini kusan kamar da shi ne ake wannan aiki kullum sai ya zo ya duba don ya tabbatar da cewa ba a yi haɗinci ba. Muna godiya mai martaba da wannan karamci da aka yi mana. Saboda haka zan kira shi tsohon gwamna na biyu na jihar Zamfara Excellency Mahmuda Aliyu Shinkafi don ya zo mu je inda za a ƙaddamar da wannan makaranta. Amma kafin nan kullum na samu wannan dama nika amfani na roƙe ku akan mu yi ma Zamfara addu'a. Muna neman addu'a a gare ku bisa ga irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro. Ya kamata mu koma ma Allah. Na yi imani da ikon Allah insha Allah maganar tsaro za ta zama tarihi a wannan yanki na mutane. Gwamnati wallahi muna bakin ƙoƙarinmu haka Allah kuma Allah ya sani. Allah ya san muna yi kuma ba za mu fasa ba. Kamar yadda muka ce ba gudu ba jaraba. Roƙonmu shi ne duk wanda Allah ya taɓa zuciyar shi ya daina ta'addanci to Allah ya taimake shi. Wanda kuma bai da niyya to Allah ka fi mu sanin su kuma ka san menene za ka yi mashi. Kuma har yau ina roƙo ga Allah akan cewa duk wani
wanda yake da hannu a cikin wannan matsalolin da ke fuskanta rashin tsaro ko da ƙwaran sarra ne Ubangiji Allah ke mana maganin shi Allah ka tona mashi asiri ka nuna kallon duniya kafin kuma ya je ya faɗa hukuncin Ubangiji muna godiya Allah ya saka da